alaikum jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a wannan lokaci. To bari in gaya muku fa, Hausawa na cewa ƙura ta kai bango, ko ko in ce tura ta kai bango. To duk ma dai yadda ka ce dai, in wannan ne zan kawo channel ɗina na farko, idan na yi subscribing kuma ka yi mu tambaya a comment section za mu amsa maka. To maganar nan ta mawaƙi Yola Kautara wanda ya waƙa mutumin banza, gaskiya ran shi ya ɓaci. Yayin sa na ce muku ran shi ya ɓaci, idan kuka tsaya kuka lura wasu baitutuka waɗanda yake yasa na ce bari in ɗauko baitutukan yanzu na in kawo muku su. Na ɗaya akwai inda yake cewa ka yi rayuwarka daban na yi tawa maƙetaci. Ka duba ka gani, wato ya ga alamu ana mashi ƙeta kenan, shi yasa yake cewa to ka yi rayuwarka daban ni ma in yi tawa. Sai kuma inda yake cewa me kake ƙage da sharri kai ko masharranci, wato ya ga ana mai ƙage ana mai sharri ka ji. Sai kuma inda yake cewa baƙin cikin da kake mana baya hana in ci, wato baya hana ya ci gaba. Duk baƙin cikin da ake mashi, duk wannan addu'a ta hasada ba ta hana shi ya ci gaba. Inda yake cewa kaska tana mutuwa da baƙin cikin kifi yana rayuwa wai ba. To ita kun san kifi yake cin kaska, to shi yasa Yola Kautara yake cewa to ita kaska ita ta mutu da baƙin cikin kifi. In kana tambaya ka yi mu a comment section, mu kuma da mun gani za mu yi kuma ba ka amsa cikakkiya in Allah ya yarda. Zan ma iya ajiye muku number ta a description sai ku yi mun magana. Sai kuma inda yake cewa tsumagiyar kan hanya babba da ƙanƙani. Idan aka ce tsumagiyar kan hanya, wato kuma icce kenan wani ya sare shi aje shi kan hanya, ka san duk wanda zai wuce zai iya taɓa shi. To shi yasa ake cewa kamar waƙar Nura M Inuwa wanda yake cewa ni tsumagiyar kan hanya faɗi yaro faɗi marar kunya. Kun gane? To in ma kana so ka ji wannan cikakken bayanin kan wannan waƙar ta Nura, kana so ka ji ta, kai mun magana a comment section, ni kuma zan ɗauko link ɗin in sanya maka in Allah ya yarda. Sai kuma yake cewa ɗan hassada sai ku ce masa zai gaji da gani, wato in dai hassada ce aikinka to za ka gaji da ganin baiwa wurin jama'a, ko ba haka ba. Sai kuma inda yake cewa idan Rabbi ya ce kun fayakunu maƙi gani, idan Ubangiji ya ce kun fayakun abin nashi ya kasance, to ya kasancewa. Ya ce to sai ka rufe kunne da ido, maganar ba za ta yi maka daɗi ba.